Jama'a barkanmu da wannan lokaci na Hussein Afrika da Dan Hajja. Jama'a da Allah ga wani bawan Allah ɗan uwan wanda yana neman taimako game shi ta rubutu za ku ji bayanan abin da ke faruwa da shi. Duk wanda Allah ya sa ya kan ji zai iya taimakon shi ko ma me ya taimake shi da Allah. Ba Allah sunana Abdulrashid Awwal. Mece ce da lura da ke faruwa da kai? To laluran da yake faruwa na sa accident ne na dan samu accident ne ina aikin tuki ne sai muka yi accident. Muka yi accident bayan an mun to kamfanin inda nake aiki kamfani ne sun riga an shi ne sai aka dauki na kai asibiti sai aka yi mun aiki to da aka yi mun aiki daga nan sai aka ce za mu dawo gida nan arewa Kano za a duba kafa. Mun so Kano an duba kafa shi ne sai kafa aka ce yanzu kafan namun kafan ya riga da ya mutu saboda bayan mu ba namun kafa ya riga ya mutu A kwanan uku a kan yin zuwa daga Lagos zuwa wannan muna tafiya a mutum tana ɗin ba karamin mutum mutum tana ɗin masa ta tara. To yanzu da wanda Allah ya sa yana ji zai iya taimako ko za ta iya taimako ko za su iya taimako ta wani hanya za su taimake ka. Yanzu sai dai in ba da lambar waya ta da kuma kano Me lambar waya? 081 na asibiti alfilal bolonius nan cikin garwani ne ma ɗin ina da Abdulrashid Awwal. To kofi da kuka kuma kai wanda a kamfanin bankin kan wanda zai iya samu kuɗi a ciki. Wannan ɗin wanda na bayar shi ne nan kofi ɗin wannan lambar da na bayar. To ka faɗi 81 sai 06 sai 56 18 09 wani ita na akan lambar da wanda ya yi wannan dinarisa ne da wancan kuma wanda na fara ita na lambar bayan me suna a kamfanin? suna akan da Abdulrashid Awwal. Wani a kamfanin? Kofi. Allah ya taimaka. Da Allah jama'a ina neman taimako a taimaka yanzu kafa na dinnan yanzu aka buɗe ta wallahi a tusa sai an tara a ciki wallahi yau saboda ba da kuɗin yin diresin nuna wallahi ya na tura kafan nan haka wallahi kuma a gida ba na aikin komai ina zaune ne kawai a gida sai da wanda suke ɗan taimaka mu 1,000, 2,000, 5,000 shi ne nan wani lokacin da ke samu har in samu yin diresin mai gaba don Allah jama'a ina neman taimako a taimaka mu kuma ciwon cimin jiki yake an ce in ya kai wani gurin da ba su yake ciwon zan iya mutuwa don Allah jama'a taimaka mu don Allah dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina neman wannan alƙawarin don